Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya uwana na faɗin duniya baki ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Sirri wanda yake da ƙarfin gaske wato ɓangaren direbobi. In kai direba ne ka ɗauka kai amfani da shi, in ma kuma kana da wani direba ka bashi wannan sirrin ya jarraba shi. Amma wato sirrin shina da yanayi, ba wai ga direba kawai ba, a'a musamman kana riƙe ƙarfe kuma ƙarfe yana yawan baka wahala, kana shan wahalhalu na ƙarfe, kana fama da matsalolinsa sosai, a ce duk lokacin da kake tuƙa ƙarfe ko kuma ƙarfe yana hannunka baya samun zama lafiya. Yawan gyara, yawan motsi na ƙarfe, yawan wahalarwa, in ka tashi daga inda kake kafin ka je inda kake so ka je ya ci ka gyara. Haka kuma in ka je inda kake kana so ka dawo nan ma gyara, in ka aje ƙarfen ya huta kwana biyu in ka zo za ka tuƙa sai ka samu gyara a jiki. In dai ƙarfe baya zama lafiya a hannunka to wannan sirrin naka ne ka jarraba shi. Ko kuma wanda yake da ƙarfe kuma daga ƙarshe ya zo kuma ya ga ƙarfe ya gagari hannunsa. Duk lokacin da kaga kana shan wahala da ƙarfe kuma kana amfanuwa da ƙarfen, amma kuma ƙarfen ya baka ya hana ka zama lafiya da wuri, da komai kake da shi ka zuba cikin ƙarfen kuma ƙarfen bai zauna lafiya ba, to ga taimakon da za ka yi a jikin ƙarfen. Sabida shi ƙarfen akwai wasu jarrabawa da yake tafiya tare da su. A wannan tafiye-tafiyen da kake wani lokaci iska yana zama a jikin ƙarfe. Duk yadda ka yi da ƙarfe, duk irin gyaran da kai masa sai ka ga ba zai yi ba, yana baka wahala. Wani lokaci kuma akan jefi mutum da ƙarfensa. Idan ka fita cikin ƙarfen ka zauna lafiya, kana shiga cikin ƙarfen tafiya ai kaɗan sai ya ja maka wahala. Wani lokaci kuma akan samu jarrabawa daga ikon Allah. Allah yakan jarraba ka a cikin tafiyoyin da kake yi da ƙarfenka. Duk inda ka hau za ka tafi to sai ka ga sai ka yi wahala da ƙarfen naka. Idan kafin ka je ma za ka iya kai gyara, ko kuma in ka tafi can kai gyara, ko in ka dawo kai gyara, ƙarfenka ya ƙi zama lafiya sam, ya yi ta wahalar da kai, kuma in ka aje shi ba za ka huta ba. Ka ƙyale shi a je lokacin da ka zo za ka ɗauka sai ka je kuma sai ka yi masa gyara. To duk wanda yake fama da irin wannan damuwan na ƙarfe to ga sirrin da za ka yi amfani da shi. Wato ana rubuta innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'alu alayya wa tuni musulmi, shi ake rubuta, kafa uku ake rubuta a jikin takarda. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'alu alayya wa tuni musulmi, shi ake rubuta a jikin takarda kafa uku. Sai a samu ƙasan tsakiyar hanya, maraba hudu kenan. Inda hanya ya rabu hudu to ƙasan tsakiyar nan sai a ɗiba sai a saka a cikin wannan takardar, sai a naɗe a laya sai ka saka cikin ƙarfinka. Sai kuma hakan za ka rubuta kuma ƙafa bakwai, sai ka zuba omo ka kaɗa kumfa sai ka wanke mota. In kai haka shi kenan, in iska ne a jikin sirrin a jikin ƙarfen naka zai fita. In jifan ƙarfen naka aka yi zai bari. Dukkan wani damuwa da ƙarfen ka yake cikin insha Allah ta'ala in ka jarraba wannan kana samun sauƙin zama da shi. Wahalhalun da kake sha na gyara in Allah ya so da Allah zai ɗauke maka, za ka zauna lafiya da ƙarfinka. Na bada fi sabilillahi albarkan manzo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.